ina da kuɗi in so yake in gina miki daki da naira ki shiga ciki ni zan iya in so kike a daura mun aure a America kice so kike so kike a kamun a kamun amarya ko anguwa a Dubai ni zan iya in dangin ki san kai su dubu zan iya kawo jiragi a dai bai su gaba da mutum a komai da komai ke in duniya wata kike so mu ji ni zan iya zuwa a komai da komai a can kuɗi jin daɗi gata daukaka masu bane a gabana last one I didn't want to see you again in this house they are twins they are identical they are beautiful they are attractive they are esteemed admired cherished and adored by many Bayan Fage